nan kai dade kare masifar nan lalle fa sai ta dara a gidan sarauta yaron biyar ta sassan sai mu muka siya mishi ko gonan uban sa zai siya kuma ni ban dauke ka a bakin komai ba ko sai cire shi ba ta karatu wannan why and how? It's controversial, it's confusing, it's unacceptable. to dan uban ta ku ita hukumar ba dan Karima ba ba dan Asiya ba ko dan Aiba ne wallahi mun san da zamu yi Puzzle is there is a woman who is having an affair. Garin Dan Isa. ita fa siyasa kasuwar bukatanci wani da gaske ba guri ne da ka tausaya wani kicin ya kawo wani sassauci kai abin da za ka samu talakan ka suke can duk abin da ya same su kanci On track again with a movie full of controversy. Garin Dan Isa. malamai su zauna a mazaunansu su na malamai sarakuna su tsaya iya sarakuna ɗan siyasa a wurin siyasa kana son wani mutum mummunar kalmomin da ba masu akan masarautar nan lalle sai ya zalunci talakawa wannan kuɗi ka so naka da za ka samu miliyan 300 ne cip za ka samu duk mutumin da aka faɗa wa magana sau ɗaya bai aikata abin da aka ce ba rashin sani garin Dan Isa daga kamfanin DHR Productions sai aka rayuwa da ta kasance in Allah aikin gama ya gama garin Dan Isa kika zama domin na mai sana fahimta haske na alkawarin da na ɗauka ba za ni saka tafiya kai ka zama madobi na mai sana fahimta haske na alkawarin da na ɗauka ba za ni saka ka kuka ba garin Dan Isa labari da kuma tsarawa Tahir Lawan Yaro da ƙara ganin ka da ƴata Nabila maganin bari karan maguzawa shiryawa da kuma ɗaukar nauyi Lawan Rabiu Crown ba da umarni Ahmad Aliyu Tage ban taɓa jin kunamar bindiga ta ba ba tare da na sake ta ba a shirye muke ka kashe ni garin Dan Isa
Mama, na manta ban gaya miki ba. Ji da daddare da baba ya dawo, ya ce da safe za mu yi magana. Amma in ya tashi daga baccin, ya gaya miki sai ki gaya min. Na tafi. Shirman miya. Ni zan zauna sai na saurari abin da yake gaya miki kika da kya ci da baki. To ni dai na ji. Allah ya sa mu tafi Zara. Ki ga da babu. Au. Ko da yake in na dawo, kyali. Amin. Dan Allah mu saki. Wai akan me zan tafi? Kishin ruwa nake ji. Sauri nake na ƙarasa gida da jin na sha ruwa. Ke ni fa ba zai yi ba. Mun yi da sadiki yanzu in na fito da gidan kyau zai zo ni same ni kuma sai in kama hanya in tafi kina jin kishin ruwa. Wallahi ba zai yi ba in kishin ruwa kike ji ki tafiye. Ni ba na son haka gaskiya Zara. Dan hada. Zainab ya. Wallahi kuwa. Ya haka ne ya halarta ne. Lafiya galau. San bayani. Allah. Wallahi. Ni fa ka gani nan ina cikin gilas ta zo ta. Me yasa magawata ki ne na ga sai ba tare take. Wai lalle sai mun tafi kishirwa take ji. Nace ni bin da kai zaka zo ka jira ni. Zan jira ka. To mu je. Sai ki zo mu karasa. Ni fa shi yasa ma kwata kwata ba na son Zara kice zaki tsaya mu tota. Malam da kishirwa ma ni ba na ganin zaki da shi a wani abu da har zan yi.
lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku Zara. Zara, da kota ba kanwata ba ce ba kawata ce da kota. Zara, na shiga uku. Wayyo Allah na. Zara, wayyo Allah na. Zara, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zara, ba da ka ni ba abin da Zara. Malam babban makaranta. Assalamu alaikum. Ranka ya daɗe, an yi ni lafiya? Wallahi haka ne ranka ya daɗe, abubuwan sun ta'azzara, ni ma abin da na kira an faɗa ma kenan. Wallahi ranka ya daɗe muna buƙatan tallafi. Daga jiya zuwa yau mutanen da suka kawo mun korafi akan ƴaƴayensu sun ɓata, mutane 7 ne. Wallahi abin ya tayar min da hankali matuƙa ranka ya daɗe. Yawwa ranka ya daɗe a taimaka ne. A godiya insha Allah rabbi in Allah ya yarda. Assalamu alaikum. In Allah ya yarda. Okay sir. Thank you sir. Okay sir. Dan wani zo da shi. Me yake faruwa? Another matter again? Hi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin san ke ce ta nawa a wannan al'amarin? Ke ce ta 8. Yanzu maganan jawabin da na gama yi wa oga kenan. I don't know menene yake faruwa akan wannan al'amari. Sai kawo korafa ke. Tun yaushe ta bar gida? Tun da ta zo makaranta tun shagarance ni har yau ban gani ba. Ko ka ganta yau makaranta ya tsaya. Kina ji? Wannan ba karamin al'amari bane. Saboda haka dole ne a yi zama na gaggawa. Abinda nake so da ke yanzu ki yi hakuri. Za a ɗage zuwa makaranta na ɗan wasu lokuta sai mun tabbatar da mun gano wani al'amari ne yake faruwa ake rasa ɗalibai a wannan makarantar insha Allah rabbi. Saboda haka ki yi hakuri, kin ji? Ki kwantar da hankalinki, ki za ta dawo gida. Wani irin hakuri yalla bai? Yau yarinya kwanan ta 3 ba ta gida kuma ba ta makaranta ka ce in yi hakuri. Ai ko akuya na dauke. Ban ganta ba kwana 3 dole ne raina ya baci. Wani irin hakuri? Ba wani maganar hakuri. Hakuri wani iri? In yarka ce shuru za ka yi? Kinga Hajiya nan fa ba nursery school bane ko primary school, ballantana ki zo kina daga min hankali akan wannan al'amari. Muna iya kokarin mu ga wannan abin an dakile shi, amma kin zo sai fada kike da wanne zan ji? Haba an gaya miki kwantar da hankalinki, ba fa dan yanki ce kawai ta bata ba, ƴaƴan mutane da yawa ne, kina kika sani? Da Allah Hajiya, you have to be careful, maintain your dignity. Ba na san irin wannan. Ni na san me zan yi kuma na san kokarin da nake dan ga yaran nan sun dawo, amma kin zo kina faɗa ba na san irin wannan. To shikenan mu zuba mu gani, za mu hada police station. Saboda gajar hakuri ni ina da yakinin wannan gwamna ba zai bari wannan abu ya ci gaba da faruwa a wannan ƙasa ba. Da izinin Allah komai zai zama tarihi. Abdullahi, wai ka san me yake faruwa a makarantar nan kwanan nan kuwa? Wato akalla a cikin wannan satin a wannan makarantar tamu an nemi ɗalibai akalla guda 7 an rasa su. Wannan al'amari yana matuƙar ɗaga min hankali. I don't know why. Kuma ka faɗa wa shugaba? Yes, of course. Na faɗa masa 3 days kenan, amma har yanzu ban ga calling din shi about that issue. Abin it make me surprised. Wallahi sosai abin ya dame ni. Wannan matakin da ya dauka a game da wannan. To
tunda na kira na yi complain akai yace zai kira ni har yanzu ina waiting kiran shi amma shiru kake ji ba kira ba komai. Wato Allah cikin ikonsa direba na kawo kuma kanta to ranar ba shi da lafiya sai ta zuwa kanta tunda ta zo yau kusan kwana ba mu ganta ba labarinta mun zo makarantar nan ya fi a kirga to ban sani ba ko magana ta ji kunnan ka ko ba ta zo ba mahaifiyar mu hankalin ta ya bala'in tashi shine nace yanzu bari in zo in same ka da kaina na ji ya ake ciki. Wato wannan al'amari da ka gani kai ne mutum na 8 da suka kawo ƙara akan irin wannan al'amari. Abin ya ƙi cinyewa, hankalin makaranta ya tashi. Yanzu haka presently da ka gani meeting din zamu je ne akan wannan al'amari. Amma dan Allah ka faɗa wa Hajiya cewa in Allah ya so ya yarda alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sauran ƴaƴayen da aka rasa za su dawo. Za mu yi iya ƙoƙarinmu mu ga mun dawo da su hannun iyayensu, kuma a ci gaba da addu'a don Ubangiji ya kawo mana ɗauki akan wannan al'amari don ba ƙaramin al'amari ba, amma ka tabbatar da ka faɗa wa Hajiya. Ranka yi yanzu kana so mu kwantar da hankali. Yes, of course. So shi ke nan Allah ya zan je nan Hajiya. Insha Allah rabbi yayaye za su fito kuma dan Allah ka ƙara haƙurƙutar da ita. Amma muna cikin tashin hankali. Kar ka damu, ba ku kaɗai ba har da mu. Gaba ɗaya kowa da kowa ya damu, abu ne da ba a saba yin sa a wannan ƙasa ba, yau gashi ya zo. Taya hankalin mutane ba zai tashi ba, amma in Allah ya yarda wannan abu zai zama da tarihi. Kaji a yi haƙuri a faɗa wa Haji. Insha Allah na gode, zan tafi wurin mutum. Okay? Tashi lafiya. Shi kenan. Na wuni. Lafiya? Yalla bai da ana cigiya na kawo. Wallahi ya ta ce kwanan 3 tun da ta makaranta shiru tun yadda ke gani in ji daɗi a rayuwarta ban da uwa ban da uba ban da wata ya ce ita dan Allah ga hoton yari taimaka min yana bai. Wannan shi ne hoton nata? Shi ne hoton da yana taimaka min. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya ne batan dan mutum ba wasa ba. Gaskiya ne wato Hajiya ina ba kusan ke ce ta 6 a waɗanda suke kama ni cikiya kan cewa ba su ga yayin su. Taimaka min dan Allah. Kuma yanzu haka magana da nake da mun shirya rahotanni mun kawai 'yan sanda kuma su ma na san suna iya bakin kokarin kuma muna iya bakin kokarin saboda haka abin da nake so da ke Hajiya ki haƙuri insha Allah za mu iya bakin kokarin mu ga an gano da yayan ku domin ina tabbatar miki da cewa a wannan jiha ta ba a satar mutane kuma ba a kidnapping ba mu da wannan matsala sai dai ko muna tunanin wata matsala ta daban da sa a ɗauki sijin kuri su da wani ba ba ko zan biya ba ki kuma insha Allah da an gano da ya ɗauki ba ko ne ayi addu'a kawai insha Allah an samu ba ko mai ayi addu'a kawai ayi addu'a Allah ya kawo
da ba ku bar ni na shigo ma gani tabbas a nan gidan za ku mutu zan zara ido ne ke ba baki tabbas a nan za ku mutu don gaba ɗayan ku ɗaya bayan ɗaya sai ya mutu wa illa ilaihi raji'un
raji'un. Lafiya ne? Lafiya? Wai me aka yi ne? Ka san shi ko ma kai ba iya ba zai ba. Ba wai za ka wani abin shi ya je gano ya kuma da tashin hankalin da kike cikin za ka wani abin shi ya je gano. Babu komai a wajen. Babu komai a wajen. Adamu daga ina kake? Na yi sallama ko amsa sallamar ba, amma kina tambaya na daga ina nake. Mene maka ne? Sai mu abin da kaga dama. Kana ta wulakanta ni. Mace ba ta da galiyo. Ba sai jama'a. Ba ta da wata kima. Ne? Ban kuturu yayi kadan. Malam sake ta. Na sake ki. aiki na haukatarwa ko na kafarwa sai mun yi za ta tafi can gulubul kidimani. Turka shi aiki ga mai kare ka shahararren kamfanin nan da kuka sani mai suna DHR Production sun yi adon gurar kawo muku wani shahararren fim mai suna kallabin kishiya. Wai ta yaya ma kika sakaci har kika zo ya dinga auro miki mata irin waɗannan? Kaya bani wani aiki na dare uku. Kawata sai dai ki gani da ciki duk ya dane ni. Fim da yake dauke da abubuwa daban-daban, yanayin zamantakewar aure, yanda ake aure saki. Sani Sadiq ne a cikin fim din. Shi yake arin gidan ƙuri'an mata, ya auri wannan ya saki wannan. Ina so zan ƙara aure. Anya wannan yaron yana da hankali fa. Anya bai ci kai ba. Fim kallabin kishiya yana dauke da faɗakarwa, ilimantarwa, wa'azantarwa, yana dauke da kuma manya-manyan jarumai daga masana'antar Kanewo. An introduce Lawan Kra. Kallabin kishiya.
yanzu na kasa cika burina. Kallabinta za ki kawo mana, za mu yi miki sihiri a kallabinta, sannan za ta haukace. Adam, so kake ka tozarta ni a duniya? Adamu ya samu aiki na hazikin darakta Ahmad Aliyu Tagi tare da haɗin gwiwar wannan shahararren daraktan da kuka sani Tahiru Lawan Yaro. maza suna da kwaɗayi, ta yaya za a ce mace kamar ki wai namiji fita ya barki a gida? Inda yana da wayo, yana da mata zabgegiya, ga fari, ga tsayi, ga ido, ga ushirya. Me yake nema kuma dan Allah dan Annabi? Ai rashin wayan. Ina ma abota kallon fina-finan Hausa, ku taho auku da farkatan ku, kada ku sake a baku labari. Kallabin kishiya na nan tafe.